ba komai Allah ya yi. Na ce jahilci mai dalili saboda jahilci malamai sun kasa shi kashe biyu. Akwai jahilci da mutum shi ke sai wa kai da kai. Ga malamai na addini cikin garin ku, cikin unguwa, cikin kaza, mutum na da damar ya je ya yi karatu shi da kai ne ya sa littafi. Ko ya je inda ake karanta da mutane ya zauna ya saurara. Ko ya rinka tambaya, ko ya samu kasusuwan wa'azi ingantattu ya rinka saurare sai mutum ya ke ba ba. Kuma ga mutum maraya inda ko ina ilimi ya masallaci ka ji a zauren malam wani ka ji a karkar gida ne ka ji a akwatin rediyo ka ji a akwatin tv ka ji a mp3 ka ji a mp4 ka ji a memory ka ji a waya ka ji amma kai ne bari kai matsala a jini ba matsala ka bace dan da matsala ka kawai kuɗi ya za a yi biyar ta koma ko shikenan ya za a yi ka samu takardar cin tuwo shi shi ne a gaba ya za a yi gona ta bada amfanin ta ya za a yi dabbobi 10-15 shi ne a gaban ka to abinda duk kai da jahilci a maraya inda akwai ilimi kana da dama ba ka da wato za ka maka da amma inda babu dama kana kauye kana karkara inda ina ilimi ne sai ke sannan kai ba ka da damar kana ta kokarin ya za a yi samu zaba damar to ne duk abinda mutum ya da jahilci sannan duk yace ai wannan abin da ka duk tambala ce to ba sai ka sake ba ko yanzu da annan kana samun ilimi ka ci gaba da gyara mun gane Allah ya